wannan ita ce fuskar gidan. Ita ce harawar gidan. Mun ka shigo gida. Ga gefe. Nan ita ce harawa. Nan kofa ce ta sitirin. Wannan public toilet. Wannan rijiya ce. Wannan corridor ne. Ɗan turan ƙofar nan murya. Turan wannan ƙofar ki rufe ta, ki cire abin. Wannan ƙofar shiga sitirin. Wannan shi ne sitirin. Sitirin ke nan wani a ƙofar shi nan in za ka shiga cikin falo daga sitirin. Wannan ita ce ƙofar shi. Wannan dama saman ne suspended ne na sitirin. Na abin makullin wuta. Wannan shi ne toilet ɗin sitirin. Toilet na sitirin. Ita ce ƙofa in ka shiga falo. Wannan shi ne store. Store ke nan wannan. Wannan falo ne. Wannan ƙofar kitchen. Ventilation na kitchen.